Assalamu alaikum mutanen jihar Yobe. Wannan shine muryar gobe inda muke magana akan gaskiya. A yau batunmu shine siyasar jihar mu. Yobe tana da shugabanni amma tambayar ita ce, shin duk wani abin da ake yi a gwamnatance ana yi ne domin amfanin talakawar jihar ko kuwa ana yi ne domin jam'iyyu da rikon mulki kawai? Ya kamata mu tuna, siyasa ba ta tsaya kan kujera ko yakin neman zaɓe bane kawai. Siyasa tana nufin samar da ilimi mai kyau da kiwon lafiya da ayyukan yi ga matasa da ingantaccen tsaro. Idan gwamnati ta manta da talakawanta, to ai siyasa ta zama wasa mai haɗari. A yau talakawan Yobe suna fatan ganin siyasa zama hanyar ci gaba, ba hanyar amfani da talaka kawai ba. Muna kira ga shugabanninmu ku sanya bukatun al'ummar ku gaba fiye da ra'ayoyin siyasar ku. Duk da wannan ba abu ne mai yiwuwa a daɗin rai ba. Ku saurari matasa, ku magance matsalolin talakawa, domin gaskiya ita ce makomar jihar mu tana hannunku yanzu, amma kuma tarihi zai yi rubutu a kanku. Ku tuna da wannan, kuma matasa na gab da farkawa, na gab da fara nema wa kansu mafita insha Allahu. Wassalamu alaikum.